Faɗakarwa cikin nishaɗi. Masu mu barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na faɗakarwa cikin nishaɗi. Shin da bisa al'ada muke shiga cikin masana'antar wake-wake wato ta Kannywood kenan, inda muke tattaunawa da fitattu hazaƙu kuma mawaƙa masu basira da nasibi a fannin waƙa, musamman waɗanda suke da waƙoƙi da ke da jibi da faɗakarwa da kuma nishaɗantar da al'umma ko al'ada ko kuma azanci na yare diddai a wannan kafa ta Rahama Radio mita 97.3 zangon FM, wanda ni Adamu Abdullahi ke jagorantar shirin a kowane lokaci. Yau ma kamar kullum insha Allahu muna tare da ɗaya daga cikin mawaƙa da waƙoƙinsu ke da saƙonni da dama da al'ummar wannan jiha da kuma ƙasa da ma duniya baki ɗaya za su amfana da su sosai matuƙa gaya. Wato wannan ba komai ba kowa bane face na san aga masu rare aga to za mu ga saurayin da ba shi da gemu aga Mr Auta, barka da shigowa cikin shirin faɗakarwa cikin nishaɗi. Barka da jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na amsa hadda nasu. Ai na san tunda nace aga masu saurare sun fara za su daga ba? Za su fara dagowa, san cewa to wanda saurayin ta ba shi da gemu. To Mr Auta ne a karo na biyu, barka shigowa cikin shirin faɗakarwa cikin nishaɗi na nan mita 97.3 zangon FM wato Rahama Radio kenan. A karan farko zan ci ko karo na biyu? Karo na godiya sosai da sosai. Na farko ko na biyu zan ci? Karo na farko a bangaren gidan radio. A bangaren radio ko domin na san ka shigo talabijin din idan ban manta ba kwanakin baya. To Auta, menene cikakken sunan Mr Auta ne? To cikakken sunana shine Ahmad Ibrahim. Na taso a unguwar Hotoro, na yi karatu primary a Hotoro sannan na secondary school a Giginyu. Daga nan kuma muka tsandama harkar waka, wannan shine takaitaccen tarihi dai. Wato an haɗa mana kenan da sunan da tarihi. Da tarihin gaba. To kafin in tafi in ce ina aka samu Mr Auta ne, tun daga shi nan an ce Ahmad Ibrahim. To zan so in ji Mr Auta, kamar da wani lokaci aka fara waka? Na fara harkar waka a shekarar 2011. 2011 kenan. Wajen shekara 12 kenan da suka shuɗe. To kamar menene ja hankalinka kuma a da idan ban manta ba, duk da dai duniya ka san mawaka wani dukkanin wanda ka same shi da nasara ko kuma da ci gaba da ɗaukaka zaka ga ya fara ne da tsawon lokaci da sauransu, musamman kai yanzu da kai magana cewar ka fara waka tun shekarar 2011, kaga akalla shekara 12 kenan. Kuma zan iya cewa ba mu san duniya waka bata fara sanin Auta Mr Auta ba sai wajen shekaru 3 da suka wuce zuwa wannan lokaci. To kamar me yasa ka fara waka? To gaskiya ni na taso dai tun farko na ji ni kawai ina da sha'awar waka. Amma makasudin abin da ya zunduma na fada waka soyayya ce. Bana manta wani yaji da na taba sha a soyayya. To ni kuma da na rasa ta inda zan wuce kawai sai na fada waka. To shine farkon fadawa ta waka gaskiya. Wannan ita ce sila. Wato da aka garo kanka a bangaren I love you na rasa inda zan wuce kawai sai na mika ta bangaren. Ka san matasa a kowane lokaci, musamman lokacin da ake wannan ganiyar ta soyayya da yan mata haka, su ma matan ana ɗaukan soyayya ne kamar rayuwa. Idan aka samu akasi sai ka ga mutum ya damu kansa, ya shiga damuwa, abinci ma wani sai ka ga ya kasa ci da sauransu. To ka fara lokacin da muka fara jin waƙoƙinka kamar kana waƙoƙi ne na faɗakarwa. To kamar kafin ka zo waƙoƙin faɗakarwa, waƙoƙin soyayya da waƙar soyayya ka fara, tunda soyayya ita ce sila fara waƙarka, kamar waƙoƙin soyayya guda nawa ka yi a wannan lokaci? A lokacin farko dai waƙar soyayya ta nake jin ta farko da na fara guda ɗaya. Dan ne lokacin da na je studio ma bayan na buga ta na dawo gida. Sai yanzu da na san waka nake tambayan kaina, wai lokacin bature bai yi ototun bane ko kuma ni ne ba a sawa ba. Kawai na ji murya ta wata randa haka dai na samu na buga ta. To kuma da na yi na soyayya sai kuma na tsallaka irin na siyasa ko wani nanaye dai kawai in fact. To sai a shekarar 2018 sai kuma na dawo bangaren hip hop.
hip hop. Yawwa to Allah cikin ikonsa kuma a shekara ta 2019 zuwa da 20 sai aka fara jina. To kawai sai na fuskanci ni baiwata tana bangaren hip hop din. Hip hop din ba wannan bangaren ba. Hip hop din gaba ɗaya sai na saki bangaren nana. Amma har yanzu still in ta kama ana tabawa. Kana waƙoƙi na faɗakarwa a baya. Me ya ja hankalinka ka fara waƙa faɗakarwa? Gaskiya abubuwa da yawa ne suka ja hankalina na fara waƙoƙi na faɗakarwa. Tun farkon tasowa ta ni na yadda cewa ba za ka taɓa zama mawaƙi ba sai ka zo da wani abu da ya kasance naka ne. Naka na kanka. Shine kai ne mawaƙi. To sai na fara ƙoƙarin me zan zo da shi wanda zai zama na. Sai na fara ɗan waƙoƙi irin na faɗakarwa. A lokacin sai muka dinga cin karo da wani bawan Allah. Idan na yi waƙar sai a rasa shi ne ya yi ko ni ne na yi. Waye wannan bawan Allah? Adamu Abdullahi Fresh Emiya shi ma sunan shi. To ka san baiwa ta Allah ban taɓa ganin shi ba ban taɓa sanin sa ba. Amma kuma abin ya zo ɗaya har na zo na san shi. Sai ga kai lallai fa abin ya zo. Wato da salanku da muryar ku kusan akwai yanayi sosai. Kawai dai in ka san ni ka san nan in ka san shi ka san shi. Amma salon ya zo sosai da sosai. Dama kuma ana samun irin waɗannan. Dama kuma ana samun haka. To a haka dai muka dan fara waƙoƙi na faɗakarwa. To Allah cikin ikonsa ni ina son a ce in na faɗakar ya kai inda na tura saƙon. So amma ban sani ba daga mu ne arewa ko kuma daga ƙasashe gaba ɗaya za a ga idan kana abun hankali to hankalin jama'a baya kanka. Amma idan ka dawo yin na yarinta ko wani nishaɗi na shirme haka yawo sai ga hankalin jama'a. Na yi fama sosai, na yi waƙoƙi na faɗakarwa sosai da sosai. A cika har akwai waƙa ɗaya da na zo da ita wacce zaka ji faɗakarwa ce wacce ya kamata a ce ta yi yawo amma kwata-kwata ba ta yi mubin ba. Ya sunan waƙar nan? Uwa ɗaya uba ɗaya ta Najeriya. Yawwa waƙa ce wacce na rera wa ƙasa ta da kaina. Dan bana manta akwai sanda Rarara ya sa wata gasa cewa a yi wa ƙasa waƙa idan Allah ya baka nasara za ka samu kyauta kaza da kaza. Babu abin da na yi waƙan na ɗauko ta na sa ta kawai a mahallinta. Still kusan shekara 5 baya yau kuma gashi an tabi ɗinmu na ɗauko ta na sa ta. Kaga kenan waƙa ce mai tafiya da ƙarni. Yawwa wacce take tafiya da zamani kuma zamanin ta bai shuɗewa. Amma gaba ɗaya saƙon bai tafi ba. Bai tafi ba. To za mu zo mu saurari wannan waƙar da ni da kai da masu sauraron mu gaba ɗaya mu kuma yi fashin baki ko kuma in ce sharhi akan ta domin dukkanin waƙar da muka ɗauko muna kokari ne mu duba sakonnin da ke cikin wannan wakar saboda al'ummar mu su amfana sai mu yi bayani akan su. Kafa da waƙoƙin faɗakarwa ka yi su ba a samu kusan in ce abin da ake bukata ba a ciki wanda kuma ka yi maganar har kukan yi karo da wani mawaƙi wanda shi ma yake da salo da basira irin naka. Wa kake kallo a waƙarka? Idan zan yi waƙa? Kamar mento kenan. Kamar mento ko model ake cewa da Hausa? To gaskiya ni wanda nake kallo a bangaren industry a bangaren abin da ya shafi waƙoƙi na ubangidana ne Adamu Zango. Ɗabi'un shi duwaye yanda yake ƙoƙarin ya yi waƙa ya kare mutunci a ciki ba tare da ya yi batsa ko ya saki nan ya faɗa can ba. To gaskiya na riƙe shi a matsayin jagora na tun ma bai san ni ba har ta kai ta kawo kuma Allah ubangiji ya sa ya san ni har kuma an zauna an rayu tare. To wannan shine. To Mr Auta za mu je duba da wannan waƙoƙin naka suna nan kuma akwai batutuwa ko kuma in ce abubuwa da dama da ya kamata a ce mun ƙaru da su a waɗannan waƙoƙi. Za mu je mu ji waƙarka ta Amin wacce karera ake cewa Allah ya sani ko to za mu je mu saurari wannan wakar da ni da kai da masu saurare sai mu zo mu ji shin a tuzuranci ne ya ishe ka ko kuma dai yaya abin yake ne. Gaskiya ne. To masu sauraron mu shirin faɗakarwa cikin nishadi kenan za mu je mu saurari wannan waka ta Mr Auta ne mai taken Amin. Idan muka dawo insha Allahu za mu yi sharhi akan ta mu kuma ji dalilin da yasa aka yi wannan wakar mu ji shin tuzuran da suke tare da mu su ma abin ya shafe su ne. To masu sauraro ku dakace mu. Mr Auta Allah ka wurar da ni kafin wata shekara. Allah ka san abin da nake ji a raina. Allah ka sa iyaye na su fahimta su wankara. Allah ka san da kin nake samu na rinsa. An yi ta juye-juye kamar yaro dan wata tara. Allah taimake na watan nan na wuro. A daina zuwa ana tashi na bacci da hantara. Allah bana kauna kwashi kiɗan gauro. Allah ka sa ka su zo su taddanu wata shekara. Allah ina da wacce nake so na aura. Allah ka ban dama mata akwati guda tara. Allah ka san da cewa bani da kowasi. Allah shekarar nan ka hore mun miliyan tara. Allah ka fidda ni a layi na tuzurai. Allah ka ban dama in gina gida mai hawa tara. Allah kai ne abun nufi da duk bukatu. Allah ka duba lamarin nan kafin wata shekara. Allah ka san da cewa ni aure nake so.
Allah ka aurar da ni kafin wata shekara. Allah ka aurar da ni kafin wata shekara. Allah ka san abin da nake ji a raina. Allah ka sa iyaye na su fahimta su wankara. To in ce amin mana. Zai yi Allah ka san waƙar da tare. kyan nake samu na rinsa. Ta juye kamar yaro dan wata tara. Allah taimake na a watan nan na auro. Amin. A daina zuwa ana tashi na bacci da hantara. Amin. Mr. Auta, na san mai sauraro na yanzu yana cewa wai kuwa me ji hankalin ka kai wannan waka? To ni gaskiya a ɗabi'ata mutum ne wanda idan zai yi waka kawai kansa yake kallo. Ba na taɓa mantawa da wani sanyi. Mun shiga studio, sanyi ya yi yawa a gari. Kawai muna shiga cikin studio sai cewa ne kai Allah ka aurar da ni dai kafin wata shekara. Kawai yaro na DJ MG sai ya ce amin. Kawai sai cewa ne to kai mun samu waka. Shi kenan an sa Kawai sai idea ta zo. muka nemo kiɗa a lokacin muka zo muka sa shi muka yi remaking ɗin kiɗa muka fara. Allah ka aurar da ni kafin wata shekara to kuma da na aje salon. Kawai sai na sauka sai na ce to bari mu jera mata zance mu jera mata kafiya. Kawai sai nake kallon kaina nake ganin shin wani irin matsatsalu nake fuskanta a matsayina na gauro. A zo a tashe ni a yi waye to me yana na auren rashin kuɗi ne kaza da kaza. Sai na ce to ka san me ya ce na ce wannan sakon live and direct kawai mu yi tsakaninmu da mu da ubangiji mu tattara dukkan roƙonmu da miƙa lamuranmu ga ubangiji. Kawai sai muka tattara dukkan lamurana a lokacin da na tattara su na miƙa su a cikin waka. Wato an tsarkake niyya. Yawwa Allah cikin ikonsa duk abin da na roƙa a cikin wakan nan zan iya ce maka a cikin shekaran nan idan akwai wanda 100% bai zo ba to babu wanda 60% din shi bai zo ba. To yanzu dai wannan waka gaba daya rayuwarka ka kalla. Rayuwa ta ce na kalla sosai ma. Wato dai an sha kwara ma ruwa, an sha tashin ka da sanyi, ana kwara ma ruwa ne ko kuma dai buga kofa ake? Ba a kwara ruwa amma ka san dole dai ko baka tashi da hantara ba dole dai akwai wa'adin da ba za a baka kai ba. Dole ne sai ka yi wannan tashin sai an zo an tashe ka. To dama wai ana juye-juye ne kamar gadan gari. Wannan duk wani wanda bai aure ba da wacce bata aure ba ya sun sani ai. Sun sani ai dole. Wannan waka taka a takaice kamar wani sako kake kokarin tura wa al'umma baya ga wannan tsarkake niyya da kai na roƙon ubangiji a kansa. Wannan waka sakon da nake nuna wa mutane ina nusashe da sakon cewa duk abin da ka ga baka yi shi ba to lokacin sa ne bai zo ba. Kuma duk agun wanda zaka nema to bayan ubangiji ne. Duk bukatar ka idan ka tashi roƙo ko da a waka ai kaga waka just for entertainment kawai ka zo ka yi shirman ka tashi so amma ko a wakar ka tsarkake niyya ya kasance abin da kake tsakaninka da ubangijin ka ne sai kaga ci gaba idan kana so ka tura wa mutane sako ta wancan bangaren ka yi da kyakkyawan niyyar cewa sakon nan ka tura shi ne fi sabilillah in ya riga ya fita kawai ka wuce wannan bangaren ba wai dan ya je ya dawo wasu su yi maka wani abu a bangaren waka ba kaza a'a in dai kana wannan insha Allah to za a ga daidai. To yanzu muka ka saurari wannan wakar muka la'akari da wannan wakar Mr Auta ne yayi aure ko kuma dai ana hanya? Mr Auta yana da mata amma ba a yi aure ba auren shi saura kwana kaɗan insha Allah. Yana da budurwa dai. Yana da mata dai. Ai ta zama mata tun da saura ɗan kwanaki kaɗan insha Allah. Ai ba mu je mun shaida ba tukunna. Za ku shaida insha Allah. Insha Allah kwana kaɗan ma. To za mu dawo cikin sha'ani na masana'antar kaɗan kafin mu sake dawowa kan ita kanta wannan waƙar ta waƙoƙin da ka shigo mana da su wannan shirin. Wannan masana'anta ta mawaƙa musamman a arewacin Najeriya a baya ka yi magana cewar kamar saƙonin da kuke turawa ko arewace ba ta karɓa ko kuma shugabanni ko kuma al'umma ne ba sa amfani da ita kamar wani turjiya ka samu lokacin da kake waƙoƙin faɗakarwa? Gaskiya turje-turjen da na samu to kamar ƙalubale kenan. A waƙoƙin faɗakarwa gaba ɗaya ko kuma a rayuwata ta waƙoƙin faɗakarwa? To gaskiya zan iya cewa 100% ban samu kalubale a lokacin da nake waƙoƙin faɗakarwa ba in ban da kalubalen ƙin tafiyar saƙon. To ayi wannan rashin tafiyar shi ma kalubale ne saboda nasarorin da na samu a lokacin kaga na samu wasu bayan Allah Red House Family wanda suke ɗaukan nauyi na su yi min bidiyo suka zama sponsor ɗina suke min bidiyo kyauta ni kawai in yi waƙoƙin ne suna ƙoƙari ina ƙoƙari mu yi abin da ya dace mu tura shi amma baya tafiya. To menene rashin naka tunanin me yasa waɗannan waƙoƙin faɗakarwa ba sa hit kamar yadda waƙoƙin nanaye suke? Abin da yasa ba sa tafiya shine a tsari irin na arewa mataki biyu ne za ka yi suka samu ɗaukaka.
ma ka zama mahaukaci ma ka zama mara kunya baka ganin mutuncin kowa. Shine abubuwan da suke trending a arewa yanzu. Misali idan na baka misali da kamar akwai kafasa da zumunta kamar na TikTok haka, zaka ga matukar ka zo da abin hankali to kawai daga kai sai yan gidanku, amma kana zuwa da abin da ya zo da hauka to a gobe fa za ka ga duk unguwarku duk inda ka gifta kowa ya san kawai ka zama celebrity. To amma menene tunaninmu ne baya kan wannan, ko kuma tarbiyyar mu ce ba ta kan irin wannan hanya, duba da cewar da ai ba haka aka tarbiyyantar da mu ba. Da inda aka san dan arewa mutum ne mai kamun kai, mutum ne mai tarbiyya, mutum ne mai ilimi da hangen nesa. Kamar a naka tunanin a ina aka samu matsala? Ka san har kullum arewa ce, amma mutanen da su ne arewa, mutanen yanzu kawai garewa ne. Ba inda muka amsa sunan arewa a yanzu. Idan kana maganan koyarwa ta addinin musulunci, yau dan arewa in ya maka wani abu ko a kudin ba za a yi maka ba. Kuma mu har kullun dan arewa idan ka same shi ba shi da wani mento banda wanda ya wuce wani dan kudu ko dan America, bai ma san nashi ba. Ka gani? To wannan abin shi yasa gaba ɗaya arewa muka rasa ta, tun daga kan leaders mu har zuwa kan kanana har zuwa kan mawaka, kawai arewan a baki ce, amma ba mu ma san me ake ce, ba mu ma san kanmu ba kawai. Wannan shine matsalar gaskiya. Kana ganin cewar akwai rashin taimakekeniya tsakanin wato masu shuhura ko kuma in ce masu kamar celebrity a turanci waɗanda suke a arewacin Najeriya, akwai rashin taimakekeniya? Idan ka ce rashin taimakekeniya tsakanin wanda ya amsa sunan shi celebrity da kuma yaran mawaka irin mu, ba haƙƙi ne wanda ya rataye akan babban mawaƙi ya taimaki ƙaramin mawaƙi ba. Idan ana maganan waɗanda za su taimaki ƙaramin mawaƙi ya daga, mutanen gari ne wanda hadda kai a ciki. Yau ba gashi ka kira ni ka yi program da ni ba, ina fita za ka ɗaura waƙa ta, ban san mutane adadin dubu nawa ne za su ji ba. Kar ka yi mamaki sanadiyan wannan interview ɗin da ni na zama ɗaukaki, wanda da baka ganni ka kira ni ka taimake ni ba, duk inda misali ubangida na Adam Zango zai kai da taimakon ya tura ni, ba kamar on air ba. To mutanenmu society din mu su ya kamata su fara karban abin da muke yi. Idan yanzu misali idan iya unguwanmu suka yadda cewa Mr Auta yana waka, duk inda zan yi taro za a samu mutane 100 sau baya na su je, a tunanin ka zan tabu? Ba za ka tabu ba. Akwai inda zan je ba a so in sake zuwa ba. Mawaƙan kudu da yawa idan ka ji waƙoƙinsu, musamman ka ɗauko irin su semi su waye da suke waƙoƙi su boga su waye, idan ka saurari waƙoƙin su ga nanaye ake yi, amma kuma da wuya ka gama wannan saƙon waƙar baka ji wani saƙo a ciki ba, wanda mu ma a arewa kusan kuna kwatanta irin waɗannan waƙoƙin, amma waƙoƙin soyayya sun fi naku tasiri. To kamar me yasa kake tunanin sun fi karɓan waɗannan waƙoƙin 'yan kudu akan naku? Abin da ya sa waƙoƙin kudu ba za ka taɓa haɗa su da waƙoƙin arewa ba. Na farko yaren kudu da yaren arewa a duniya ba su da haɗi. Ka fahimci me nake nufi? Duk inda kake son ka tura saƙo yau a duniya a saurare ka, to da turanci za ka tura shi. A matsayin ka na ɗan arewa idan ka ɗauki yaren turanci kai ma ko mawaƙa ka ci baya, saboda ba al'adar ka bace, ba ɗabi'ar ka bace, ba yaren ka bane. Ka gane? Haka zalika su idan ka koma mawaƙan kudu duk abin da za su yi, za ka ga akwai abin da suke kokarin su sa, ko da soyayya ne za ka ji kalma ɗaya biyu na yaran su. To mu kuma 'yan arewa yau mutum in yawa ya zama cikakken mawaƙi, babu abin da yake zame masa ci baya sama da ya sako kalmar Hausa a cikin waka. Idan na koma maka baya irin mawaka irin su Shata, duk inda su Shata suka tsaya international celebrities ne, ko kuma Hausa yanzu shekara nawa da mutuwar Shata amma ana koyi da shi saboda Hausa ne, shigar Hausa ce, kayan kidan Hausa ne, kuma a kasan Hausa ya tsaya. Ba Shata babu ruwan shi da ya je America yi wasa yi waye. To amma yau burin dan arewa ba shi da burin da ya wuce ya ganshi a Lagos ya tafi arewa, wanda idan da a ce dukkan mu mawakan mu na arewa za mu haɗe kan mu arewa, idan kudu suka kira ka wasa ka yanka musu irin kuɗin da suke yanka mana, ba tuntuni mun ci gaba. Akwai abin da ba sai gwamnatin mu ta yi ba, mu mawaka za mu yi da kanmu. Yanzu misali a kudu ai za ga akwai mawaka da yawa suka yi wani abin sai ga aikin gwamnati ne, amma mawakan ne saboda sun san kansu. Wannan kawai shine. To Mr Auta, za mu sake shiga cikin kundinka. Ai kundin naka ne da yawa. Ni sai in rasa ma wace waka zan sa wa masu saurare yanzu, amma aga a sa musu aga to ba saurare za mu je mu saurari wakar aga idan muka dawo sai mu gani, ko ba haka ba ne? To ba saurari wakar aga tare da ku, wanda Auta Mr Auta ne ya rera ta. Mr Auta ne muryar na kasassu. Aga
aga bara mu ga gidan suwaye babu nana. Mu kan muna da nana, muna da Maryam, sannan akwai Khadija, muna da Aisha, kana muna da Hauwa. Gidanku babu nana? Sunan gidanku Kango in ba ku da nana. Aga bara mu ga wanda gidansu babu abba. Mu kan muna da abba. A gidanku babu abba? Komai gidanku gaibu ne in babu abba. Aga bara mu ga wanda budurwarsa take da besti. Ni tawa ba ta da besti. Allah raba mu da besti. Budurwarka tana da besti. Sunanka shawara gi in dai har tana da besti. Aga bara mu ga saurayin da bashi da gemu. Ni kam ina da gemu. Allah kara mana gemu. Saurayinki bai da gemu? Sunan saurayinki Jalla in bashi da gemu. Aga bara mu ga waɗanda suke so su auru. Ni kam ina so na auru. Ba batun ata da daru. Malam baka so ka auru. Sunan ka sha doki in dai baka so ka auru. Aga aga wanda yake son ya auro. Bara mu ga waɗanda suke so su auro. To ai kai ma kana son ka auro. Na wani ina cika yi. To ni ma dai na biyo layi, ni ma ina so ya auro. Allah ya aure da mu baki. Sai kuma aka ce aga wanda saurayin ta bai da gemu. Saurayin ta ba. Ai ni ba ta yi dace, ka ganshi da yawa ko? Gashi na kware da gaske kamar da sa mana akai. Ta yi dace sosai. To Mr Auta ne. Aga waƙar aga waƙa ce wadda kusan za mu iya cewa nishaɗi ya fi yawa a cikinsa. Kuma an ɗauko abubuwa ne da dama wanda idan kan lura da wannan zamanin da muke ciki za ka ga cewar matasa mazan da 'yan matan kayi waƙan ne kusan kayi sara ne zan iya cewa akan gaba, domin cewar matan suna son su yi auren, mazan suna son su yi auren, amma kuma sai ka ga akan wani dalili ya hana ko rashin gamsuwa da shi namijin abin da yake da shi, tunda ka san mata ku yi haƙuri amma akwai hankoro. Akwai son ta ce ai saurayi na mota yake hawa, ai yana rike iPhone kaza yana kaza, ai aka waje kaza yake aiki. Shi kuma maza kila wani tunaninsa abin da yake samu yana tunanin kila ba zai ishe shi aure har ya iya rike mata ba. Me ka kalla kai wannan wakar? Duk da dai na dan faɗi kaɗan daga ciki. Kamar yadda na gaya ma majority idan zan yi waka ina kallon kaina. Asalin wakar aga ta fara da baitin farko. Bara mu ga gidan suwaye babu nana. Kawai sai na lissafo 'yan matan gidanmu. Muna da nana Khadija, nana Maryam, nana Aisha, Allah ya ji kanta, nana Hauwa, duka. Kawai na lissafa 'yan matan gidanmu sai na ce to bara mu ga gidan da babu. Kawai sai na sake shi a TikTok. To kowace gidansu inda nana ne sai kaga magidanci kawai ya zauna ya dauko nanan gidansu ya kafe. Ya kafe ita ma ya sa ta. Yawwa da na fahimci cewa sakon nan ya je mutane sai na ce to bari in shigo da wani abu wanda kamar zan yi wa mutane allura haka a ciki. Ka gane ko? Sai na tsaya sai na ce to bari fara da tsokanan mata. Sai na ce bara mu ga saurayin da ba shi da gemu. Shi ma sai kaga saurayi mai gemu an taji an yi wakan nan ta yi trending ita ma kware da gaske. Ai nasarar da waka aga ta yi. Zan iya cewa abin da yasa har abada nake ji da wakar aga wakar aga ta hada mutane da yawa waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba aure da ita da wakar Amin. Shi yasa ni a kullun na kalli waƙoƙin nan guda biyu ina masifar ji da su. Na san zaka ce mun taya. A lokacin da nayi baitin bara mu ga waɗanda suke so su auro aga. Ni kam ina so na aure kaza da kaza. Ba zan iya ce ma ga adadin 'yan matan da suka dinga bibiya ta a wannan lokacin sanadiyar wannan kalmar ba.
wasu suna bibiyar ka ne da soyayya ko kuma da san sa aure ka da soyayya da san aure dar ne ai abin da yake raina shi na fitar kwarai kwa dan haka tunda ina so su aure su ma suna so sai ai kwalabu ka fahimta ko to irin wannan abin sai tasiri a dandali na TikTok da sauran social media kawai idan yarinya ta hau wannan baitin na cewa tana so su auru to kai kuma idan ka biyo ta comment section kawai sai ka bi ta private Allah ne ya san adadin mutane nawa ne suka auru kuma an yi auren sanadiyar wakar aga da wakar amin har gobe akwai wayanda idan suka kira ni a waya a cikin yan mata Allah aure da kika ban wata shiga ce amin sai su ce to ka samu matar a gane me nake nufi to haka zalika akwai wayanda idan suka bi bidiyon suka yi challenge to yan matan kuma za su bibiye su ko kuma namijin ya bibi yan matan in Allah ya kaddara kuma sai kaga an wuce to kaga ni na ci riba sako kuma a cikin nishadi to kaga ka aika sako ne amma kai baka yi tunanin cewa ban ma yi tunanin sakon ba sai da ka bayar da na tsaya kuma sai na fahimci sakon ne to shi yasa duk sanda mutum zai yi waka nakan cewa musamman mutanen da mawaka masu tasowa tunda Allah ya sa muna dan taba mutanen naku muna da su da dama so muna kokarin bawa mutane shawara dukkan abin da zaka yi kai abin da nan gaba zaka yi da na sanin furta shi ba sosai kai abin da idan nan da shekara 100 kada jikokinka aka dauko za a ce ai babanmu ne ya abu kaza suna alfahari da shi ba wai ana a rika zole su da shi ko kuma su koka da wannan abin ba to ai baka san wani abu ba majority idan kaga mutum ya taso da irin wannan tsaftacewar duk da shawarwarin da kuke bayarwa ni kuma shawaran da zan ba waɗanda suka daga ma da waɗanda ba su daga ba akwai abin da ake cewa mentors a unguwa kamar ubangida ko jagora kallo ya kasance wannan shi na kalla shi madubi kenan abin yawa sannan akwai abin da ake cewa guardians duk wanda ya samu guardians wasu mutane ne wanda unguwa maybe ma ba su da baiwar waka amma mutum yana zuwa zai wuce sai ce me wakan kace na sai ce wake ga jimara mana babban mutum ne wanda ya san me kake insha Allah da zaka waƙe wannan gajimaran kai sai kai mamaki gashi dai ba mawaki bane to akwai irin wa'annan guardians din wanda idan kana kallon su kana jin cewa wani mahaifi ne tunda sa'an mahaifina ne to babu yanda za a yi ka zo da sakon da idan ya ji ransa zai baci to dole a duk sanda kake kiyaye wannan abun shi kake kallo shi kake koyi da suka san da a matsayin sana abokin mahaifinka ya bara karban aikin da kake har zai iya kiran ka ya baka shawara to wannan yana nuna maka da cewa mahaifinka ya san me kake tunda in suka zauna da shi zai gaya masa to wannan guardians din insha Allah in dai ka same su a unguwa to Allah ya da kai fa ka wuce ka dama aka ce tarbiya daga gida take fara yawa ba wai ana nufin cikin gidanku ba ka fahimta ko unguwa ku gidanka ne akwai wanda bai san ka ba yawa to wannan shine to ubangiji Allah ya sa mu dace kuma ni ma dai to ni ma ina son aure sai Allah ya mana gaba daya kafar sada zumunta ta TikTok ta taimaka kwarai da gaske wajen ɗaukakar waɗannan waƙoƙi da kake yi domin ba na mantawa gayu matasa magidanta da dattijai da dama da yawa an yi videos wanda zaka gani ko a reel na Facebook da Instagram zaka gani za ga mutum ya kafa wannan wakar yana wasa da gemu ko kuma yana tace gemun sai yana yi haka zalika yan mata su ma sun daddauko suna yi yaya kake kallon kafar sada zumunta na TikTok? Gaskiya ni yanda nake kallon kafar sada zumunta na TikTok wata manhaja ce da wasu mutane masu basira a duniya suka kirkire ta saboda wanda yake harka na wani abu just entertainment ko advertisement ya tallata hajar shi a cikin sauki ba tare da ya sha wahala ba shi kaɗai ya sa so amma ni na kasa gane yanda TikTok ya zama yau a rayuwarmu na arewa shin haka ake a duk duniya ko kuma iya mu arewa ne muka ɗauke shi a haka to kafin mu je ga wannan ina so in ma wata tambaya guda ɗaya shin kai ka tallata hajarka ko kuma hajarka ce ta tallatu a manhajar TikTok? Ai manhajar TikTok ni ba har yanzu idan ka ciro 'yan kasuwa masu manhajar TikTok iri na ai daɗaya ne saboda bayan na tallata waƙoƙi na wayanda suka zama public akwai kuma wani salo da ni ne zo da shi na mu gaisa da kai kaman alkhairi in yi maka waka an kafe ka a manhajar TikTok wanda zan iya cewa ni kaɗai ne nake da wannan abin ko kuma in ce ni kaɗai na fara tunda an samu wasu a yanzu so ka gani ya zama kasuwanci na shi yasa idan naga an yi abin da yake ba daidai ba ma ni sai ga nafi wanda ya kirkira abin ma jin zafi gaskiya saboda kai ka ɗauki manhajar TikTok kawai a matsayin wajen kasuwanci dama kuma abin da ake so mai hankali lura shi da shafukan sada zumunta shine kada ka bata awa daya ba tare da ka samu wani abu da zaka iya alfahari da shi ba sosai ma ya ana abubuwa da dama a manhajar TikTok ga su nan ba sai mun fito mun zayyana su ba
idan ka kalli irin waɗannan da suke ɓata lokacinsu a wajen abubuwan shiriri ta a shafukan TikTok, ka kalli yadda rayuwarka take, yaya kake ji? Gaskiya a duk sanda na zo na ci karo da wani postin, sai ke ni ina da wata ɗabi'a, idan na ci karo da postin ɗin ka yi ɓata min rai, to duk sanda ko da daidai ka posta ina zuwa zan wuce, kawai na san ban san ka da aikata wannan daidan ba. Shi yasa kwana-kwanan nan akwai wani bawan Allah da ya wata magana ya ce kaf 'yan TikTok ba masu hankali, sai magana ta dinga yawo. To ka san idan lijan ne ya magana, lijan ne yake ganewa. Da ya ce kaf 'yan TikTok idan kana waka kana idan ka ce legend ai ka san mu Hausawa. A duk sanda mai hankali yayi magana to bukata ake masu hankali su mata shari ba kowa da kowa ba. Kalma ce aka yi ta a cikin harshen da mu aka ce kaf 'yan TikTok ba mai hankali. To yanzu misali idan ka dauko ni mawaki ne wanda tun kan TikTok ina waka kuma ina da inda nake daura waƙoƙi. Da kafar sadarwa na TikTok ya zo sai na dinga posting din waƙoƙi na a TikTok, kuma duk sanda ka same ni a dandalin nan wannan abin nake. Wannan abin ne ba na sahun wa'ancan. Kabin ci me nake nufi? Haka idan ka kasance dan comedy ko dan film ya kasance a duk shafinka duk sanda ka zo wannan abin da aka san ka da shi kake yi, to baka son wa'annan. Amma yau misali in baka misali da akwai wasu wanda suna da sana'a kuma yan film ne, amma kuma abin da suke a TikTok ba shi da haɗi da wannan abu. Sana'ar tasu. To kaga sun hau wancan layi. Suna tare da yan TikTok da aka ce marasa. Kawai sun zama yan TikTok kalma akan su take su je su kare kansu. Kabin ci me nake nufi? So ni gaskiya ba na ɗaukan kaina a matsayin wanda na shigo TikTok kawai saboda in gina kaina a matsayin dan TikTok, dan babu taron wani dan TikTok da na taba zuwa, kuma babu wanda ya taba gayyata ta. Ni mawaki ne, standard mawaki wanda ko da TikTok ko ba TikTok kawai zan yi waka ta, an daura ta a YouTube channel ko Instagram audio ma all handles social media. Dan haka ni TikTok kawai ka face ta zo ka samu abin da ka samu ka zuki. Idan za a baka dama ka tace ka kuma tantance ka kula da TikTok, me za ka fara cirewa? Gaskiya ni fa abubuwan da zan cire suna da yawa. Kaman ba ni barkatai ba za su ba. Ka san me yasa na ga maka ga duk mai hankalin da ya kalla ka ce masa ayyana a TikTok za a yi sabi, kaso nawa ne yan wuta? 99 zai ce. 99 zai ce ma, kaso 1 zai ce maka yan aljanna. Ko ka san me? Akwai manyan malamai da suke. Shi yasa na ga ma wannan ba yan TikTok bane. Ka gane me nake nufi? Su sun dauki kafa a matsayin zo kai postin ka wuce. Idan na fahimce ka, yan TikTok a mahangarka kana nufin waɗanda suka dauki TikTok a matsayin sana'a su ba su da wata sana'a sai da TikTok ta zo. Baka san inda zaka same su ba, baka san inda zaka gansu ba sai a TikTok. Wannan abin content din da suke kira a TikTok shine content din su, sana'a su ce. To wannan sune yan TikTok. Ka binci me nake nufi? Amma ba malami, ba mawaki, ba dan film, ba comedian, ba wani mai fadakarwa, duk ba yan TikTok ba. An ce ai suna samun kuɗi ko ba a biyan su? To ai wannan dan TikTok din shi zaka tambaya. Ni na gaya maka yanda nake samun kuɗi a TikTok. Mr Auta ne. Za mu sake shiga cikin kudin ka sai mu sake dawowa insha Allah. Masu mu bayan wannan dan hayaki da aka dan tada tarzoma akan manhajar TikTok da kuma sana'a akan manhajar TikTok, Mr Auta ne yayi magana na hankali wanda ya kamata a ce al'ummar yan uwanmu da yayyan mu da kannanmu gaba ɗaya mu la'akari da shi. Dukkan wata manhaja da ta shigo mana, musamman mu yan arewa da muke tasowa, tabbas an bar mu a baya. Duk inda ka je, duk wani fanni a sashin sada zumunta an bar mu a baya, musamman maganar TikTok da yayi kusan an fiya hayaniya ake da cin mutunci da cin zarafi da kuma yada abubuwan da basu dace ba. Duda akwai mutane masu hankali, akwai malamai, akwai masu labarai, akwai babu abin da ba za ka samu ba. Dama shi dukkan wani abu da ya zo al'umma, musamman irin wannan na shafin sada zumunta, kamar wuka ce mai kaifi, wuka ne mai kaifi biyu, ko ka yanka alkhairi ko ka yanka shari. Muna fatan za mu rika amfani da shi wajen aikata alkhairin. Za mu tafi mu je mu dan shakata da waka ta uwa ɗaya uba ɗaya, wanda Mr Auta ne ya yi mana tsarabarta a cikin wannan shiri na faɗakarwa cikin nishaɗi. Da fatan za ku biyo mu domin jin abubuwan da ke ɗauke ko kuma ke kunshe a cikin wannan waka ta uwa ɗaya uba ɗaya. Mr Auta ne. Yanayin na kasar mu take ciki shi ya saka ni na yau magana. Ya kamata mu gyara, nawa da yau ba da yau. Najeriya mu ya kamata mu gyara, Kiristan har da Musulmai, yan kudu har ma arewa. Kasar mu ce dai Najeriya nan kasar mu ce. Mutan Najeriya kamata mu hankaltu, mu daina kashe kawunan mutum kafin mu zautu. Kuskure da mun riga mun yi sai dai mu nemi sira, mu haɗe kawunan mu guguda mu fara gyara.
Najeriyar nan da na ga duka kasar mu ce, mun kashe kawunan mu yau gobe me za mu ce? Me amfanin tada fadan kabilanci bayan kowane bangare na fama akan me zai ci? Idan mun tada hankulan karshe a kulle mu, a ce ba shiga ba fita kuma babu mai ci da mu. Mun manta me ya faru ne rannan a Libya, makamacin haka muke san gani a Najeriya. Da wanne gwamnati za ta je ya karanta da koko ya karmasar rayuwa da komai yayi tsada. Da arewa da kudu dukkan mu Najeriya ne, da musulmi da kiristan dukkan mu yan adam ne, da bahaushe da yare dukkan yan uwan juna ne. Tun da dai da aure ya tsakanin mu ga kasuwanci, har mu manta akwai masu santa da zaune sai wanda kiris suke jira su fara sace-sace. Ina kiran mutanen ku da hararewa, inyamurai da yarbawa har ma da mu hausawa. Dan Allah kar mu rusa kawunan mu da kanmu, ko me zamu yo mu tuna Najeriya kasar mu ce. Wadaya ya kamata mu gyara, nan wadaya uba daya. Najeriya mu ya kamata mu gyara, kiristan har da musulmai, yan kudu har ma arewa. Kasar mu ce dai Najeriya nan kasar mu ce dai. Kai mana, dan Allah mu haɗe kan mutanen Najeriya, kar mu yarda da haɗa kawunan. Allah ka wanzan mana da zaman lafiya a kasar mu Najeriya. Uwa ɗaya uba ɗaya. Mr Auta ne, barka da dawa daga hutu na takaitaccen lokaci da kuma shakatawa da muka da wannan waka ta uwa ɗaya uba ɗaya. Ina godiya. A Najeriya miki. Kasar mu ta gado ba. Dukkan wanda ya ji wannan kalma ta uwa ɗaya uba ɗaya kuma ya saurari wannan wakar ya san inda ka dosa, amma za mu so mu ji me ya ja hankalinka kai wannan wakar. Abin da ya ja hankali na ne wannan wakar lokacin da Najeriya ta hargitse din nan. Kudu kisa, arewa kisa, agun dan kudu dan arewa ne mai laifi, agun dan arewa shugabanni suna son yan kudu ba sa yi wa arewa adalci. To ana tsakiya da irin wannan yanayin ne sai Dauda ka hutu rarara ya sa wata gasa cewa ka fito ka yi waka. Wakar ta kasance bata taba kudu ba, bata taba arewa ba, sannan ta bayyana matsalar kowane bangare ta yanda idan shugabanni ko masu hankali suka ji sun san kawai wannan wakar ba ta da side effect. To a lokacin ne na fito ne wakar uwa daya, zaka ji ina cewa jama'ar Najeriya kamata mu hankaltu, mu daina kashe kawunan mutum kafin mu zo. Kuskure dai an riga an yi, sai dai kawai mu gyara, tunda mu kudu idan muna ganin shugabanni dan arewa ne ba su adalci, to mu ma arewan fa hakan take. Haka ake gani. To kuskuren nan dai an riga an yi, wani gyara zamu yi? Mu fuskanci junan mu gane cewa Najeriya ce, ko ba dade ko ba jima dan kudu zai amfani da arewa, dan arewa zai amfana da kudu. A wace shekara aka yi wannan wakar? Ina ga shekarar 2018 ne ko da 19. Kusan shekaru 5 kenan da suka wuce kenan. Kusan uku dai ko? Kusan shekara uku. Wajen shekarar 2020 ko kuma 2019 kenan. A wannan lokaci da kuka yi wannan wakar, ba kai kaɗai ba ne mawaƙin da yi wannan challenge da ake cewa a turance. Mun kai mu 1000. Kuna da yawa kuma kowa ya fito da ya bayyana sakonninsa. Lokacin da kake wannan wakar, shin wannan challenge din abinda za ka samu kake kallo ko kuma a'a me kake kallo kai wannan wakar? A lokacin madubi na yin wakar gaba ɗaya na gaya ma matsalar arewanci, ni an mun allura ne a inda ya dame ni dama. Matsalar dama ta jima tana cina, to sai kuma na samu wannan karfin gwiwa, saboda bana mantawa a lokacin da aka sa wannan challenge din an ce sai ka je ka yi rijista na zama mawaki tukunna za ka fito a cikin challenge din ma. To ni a lokacin ina ga 7,000 ake a wannan lokacin, to ni ko 1,000 ma ban da ita. Na je na yi wakar, aka zo suka ƙara sanarwa cewa in baka da rijista babu kai. Kawai sai na aje wakar, na ce to aini babu ni. Uwa gobe za a rufe, yau sai na samu kuɗi kusan 10,000. Kawai sai ana alakanta haka da cewa Allah Ubangiji ya kadarta in samu wannan kuɗin ne saboda in yi wancan abun. Kawai sai na je na yi wannan rijista, sai na zo kuma ko a lokacin da muka yi challenge din muka tura wakar, kafin ma a gama tantance challenge ni na yi promoting din wakata na sake ta a duniya, saboda na fi gamsuwa da sakon ya ji. Kuma wani abu da zai kara tabbatar maka da cewa arewa na kalla ne wakar ba challenge ba, na jima da yin wakar amma ina ga da yin bidiyon wakar ko wata 2 ba a yi ba. Na zo na yi mata bidiyo na sake ta, saboda idan na yi asaran wannan sakon zan iya ce ma a gaba ɗaya waƙoƙi na babu waka mai ma'ana da sakon wannan wakar. Idan na yi asarar ta, saboda ni ko da a ce yau Allah zai kadarta babu auta, to wannan waka tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da zan so a ce da ita ake tunani. Yawwa wannan shine ƙudiri na gaskiya. A
an yi wannan wakar ta Najeriya ƙasa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, kana ganin sakon da ka aika ya isa inda kake son ka aika? Sakona ya isa sosai, saboda bana mantawa a lokacin da na fara postin din wannan wakar a Instagram, Aminu Ala yana ganin wakar kawai ya biyo ni comment section ya ce kayi waka mai ma'anar da ban taba ji wani mawaki a irin gurbin ka yayi ba. A lokacin da aka sa gasar still waɗanda suke cikin wa'anda jagorori wanda zaka je ka yi rijista a wajen su ka yi waye da waye, duk wanda na je na yi masa play din waka, the way yanda yake magana da ni kawai na san sakona ya je kawai, sakona ya tafi. Haka zalika har a unguwa idan na zo na zauna da abokanai na ina cewa za mu fito kuwa sai su ce ai wannan wakar duk duniya sako ya je, to kawai sai na samu confidence in cewa ni fa sakon da na aika insha Allah ya karasa duk inda ma nake so ya ci. Wannan shi. To kamar ka samu damar cin wannan gasa? Gasar da yake wasu al'amura ka san sha'ani na rayuwa, ban sani ba mantuwa ne ko kuma a'a wani abu aka yi oho, har yau dai Allah Ubangiji bai sa an bayyana sakamakon wannan gasar ba, amma dai muna amma dai muna cikin top 10 waɗanda aka ware a bangaren gambara ta wato waɗanda suka fi waka su tafi aka fi gamsuwa da su mutum 10, wanda in dai kana cikin mutum 10 nan don Allah yadda ba za ka koma empty ba, akwai wani ɗan da 10 shi da aka ware za a baka. To har yau dai Allah Ubangiji bai bashi sako ya ba da wannan kyautar ba, dan bana mantawa na taɓa yin wani program har nake cewa a cikin wasiyata to ina yi wa rarara tini idan na mutu ga sunan waɗanda su zo su karɓi kuɗin, kuma idan sun karɓa ga abin da za a yi da shi just for raha na ɗan tunatar da shi maybe ya manta ne, na san ka san abubuwan da yawa ko ni yanzu biyuzin da yake kai na ya wuce tunani, kaga ban kai kwatan yawa, to na san dai sha'ani ne na mutuwa kuma insha Allah zai waiwaya. To ubangiji Allah ya sa a waiwaye mu. To za mu dawo cikin rayuwarka a dukkanin matashi musamman wanda yake shekarunka kuma mawaki musamman a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, tun da yanzu kusan zamu iya cewa masana'antar waƙar da Kannywood kusan duk Kannywood ake kiranta, tun da a kasashen da aka ci gaba ko kuma kudu wanda da su ne makwatan mu za ga ana warewa akwai music industry akwai kuma film industry. To mu yanzu kusan zamu ga mun haɗe tun da mawakan suna shiga film din, yan film din suna karɓar waƙoƙin mawakan suna hawa. Wani irin kalubale kake fuskanta a wannan masana'antar? Gaskiya ko kuma in ce ka fuskanta? Yawwa. Idan ka ce kalubalen da na fuskanta a rayuwata, ni a cikin mawaka gaskiya zan iya ce maka dan gata ne, saboda tun tasowata insha Allah ina da wani nasibi, idan na fuskanci abu na nufe shi to Allah yadda zan yi achieving. Ni mutum ne wanda ya yadda da cewa ka tura mota ta tafi da faɗe ka da ƙura, ni a wajena ba asara ba ce. Shi yasa duk mutum mai hankali idan aka zo za a tura mota a gefe yake laɓewa, tana tashi ya ɗane. To ni ma kafin in fahimta na tura mota a baya, na sha wahala, na tura waɗanda kawai suna kallon ba ma san me nake ba. To da na fahimta sai in dawo gefe ya laɓe. Ina tura ka kana zuwa tashi sai mu tashi tare. Ka gane me nake nufi? Abin nabi idan ka tashi waskewa za ka yi can, to ni kuma zan yi kokari gurbin ka da ka bari a waje na in maye shi, ka maye shi. Yawwa, idan da ban da studio na zo ina koyon aikin studio, to sai kasance mai studio ya sallame ni, to ina ba zan taba haƙura ba, zan yi kokari in ga na mai gurbin studiyon sa da ya daga. Shi ya koma standard level, ni kuma in tashi local level na studio, dukkan mu dai a ce dai muna da studio. To na yadda da wannan gaskiya. To amma kalubale guda ɗaya wanda na fuskanta, wanda a dare ɗaya kuma Allah ya warware mun, kasan idan ka miƙa lamuranka duka ga Ubangiji sai ya kawo masa sauki. Kalubale, babban kalubale da fuskanta shine gane a ina nake da baiwa a wakar. Ka fahimci me nake nufi? Za ga mawaki ne yana ta yi, kana ji gashi dai waka ne ya iya, amma me yasa ba aji, me yasa ba ta karɓu ba? Ka san kowane upcoming artist, ka san mawaka sun kashi kaso uku, akwai upcoming artist masu tasowa, akwai popular upcoming irin mu wanda mun fara an fara sanin mu, akwai kuma standard mawaki. To kalubale guda uku da yake fuskanta kowane mawaki shine, na farko kayi wakar a yadda cewa kayi wakar, na biyu kayi wakar a san kai wakar, na uku kayi wakar a karbu wakar. Wannan kalubale ne da kowane mawaki sai ya fuskance su a rayuwa, idan baka gane su ba za ka yi ta tsalle a waje daya. To shi yasa daga lokacin da na fara gane cewa ni baiwata tana bangaren hip hop, to sai na dawo bangaren hip hop. To a bangaren hip hop me zan yi mutane su karbi wakan? Sai na gaya maka na dinga shigo da abin da yake zuwa a zamanance, mutane su karbi wakan. To kalubale guda ɗaya wanda muke kai, wanda alhamdulillah mun fara nasara, shine mu yi wakar a san mu muka yi wakar. Duk a inda yanzu akwai inda zaka je ka ga yaro yana ta aga ga ka a gefen shi bai san kai ba,
to kaga wannan ba karamin kalubale bane to amma idan Allah ya taimake mu yau aka ce mun wuce wannan kalubalen na cewa mun yi kuma duk inda muka saka ba an san mu muka yi to mun yi a ce mun zama mawaka kawai wannan shine gaskiya. To masha Allah a lokaci yayi ina ga da zamu sake duba kundinka amma kuma kafin nan ka faɗi ubangida da sauransu kamar a wajen waka koyi ka iya kiɗa? Ina gwagwada na fara koyon kiɗa kwanan nan ma insha Allah. Tunda da yawa mawaka zaka ga wani waka kawai ya iya kiɗa ba wani kiɗa ya iya waka ba da sauransu wani kuma ya iya wakar bai iya rubuta ta ba. Shin wa yake rubuta ma waka? Gaskiya ni bana rubuta waka saboda ni I'm a music producer. A duk sanda ka zo waje na zaka yi waka maybe zaka iya faɗan wata kalma guda ɗaya wacce ni kuma za ta yi min allura sai in ga to wannan ai ya zo da concept din da ya kamata ya mai da hankali ya waka amma bai yi ba to bayan ka tafi ni kuma na zo na zauna abin nan naka zai ta dawo sannan ina da wata baiwa misali yanzu zan wake ka to sai mu zauna da kai sau 100 ma ban maka wakar ba amma a duk sanda na ganka kuma in dai da rabon umma wakar kawai zan ji wakar ta zo a kanka da kafiya da komai a jere dan ni na sha tashi gaskiya da sassafe ina tashi in fada studio yanda ka san a mafarki ne to kawai abin ne na tashi da shi ranar aljanun waka suna nan kenan don Allah da za a yi waka mai daɗi. Wasu an ce da biro da takarda suke kwanciya saboda ka san to kowa ne irin yanda ya fuskanci rayuwar shi ni gaskiya tun tun tasowa ta ban taso mai rubuta waka ba gaskiya. To masha Allah kana da studio? Ina da studio. Masha Allah to Allah ya kara arziki. Za mu je saurari waƙar mu ta ƙarshe. Wato waƙar Allah ya sa. Masha Allah idan ce kenan. Allah ya sa so nake in na dawo in ji Allah ya sa din ni ma zan ce amin ne ko Allah ya sa kowa ya ce amin har masu saurare to masu saurare kuna ci gaba da kasancewa da mu tare da Ahmad Ibrahim wanda aka fi sani da Mr Auta ne mawaƙin Allah ya sa mawaƙin amin mawaƙin aga za mu je mu saurari waƙarsa ta Allah ya sa da fatan muka dawo za mu ce amin idan muka dawo za mu dan kalli wannan waƙar mu dan yi sharhi akan ta alabashin yaso sai mu nanada taburman shirin mu kuma ƙara wuta amma dai muna fatan nan gaba ma zai sake dawo mana masu sauraron mu waƙar Allah ya sa. Mr Auta a cikina nake ji zan yi kuɗin da zan biya wa mama haji na haɗa ta da baba su je su mene addu'a na zama gamji a cikina nake ji mama ta kusa ta fara kirga kuɗaɗe da inji waɗanda ba su san ganin mu na je na siya garin su ya zama daji a cikina nake ji nema na kusa in zama celebrity duk inda muka zaga a dinga nuna mu da kallon mu a titi a cikina nake ji saura kaɗan wani ya siya mini mota ya haɗan da kudade ya ce na sabi inda za na je na huta a cikina nake ji da ni da babu za mu zo mu zauna sulhu dukkanin abin da ya yi mun mu tattara su duka mu zuba a murhu case closed Allah ya sa Allah ya sa masoya ku faɗa mana Allah ya sa Allah ya sa Allah ya sa duk mai san ci gaban mu to ya ce Allah ya sa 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 a cikina nake ji abunda talauci ya mana zamu rama da ku an ga karai magen gidanmu mamiyanta sai da nama a cikina nake ji da ni da gayuna mun kusa mu yi bullet su kuma yan adawa kwana kaɗan ya rage musu su yi damage a cikina nake ji saura kwana kaɗan a ɗaura mini aure mu zuba ta ta Paris mu fito ta Dubai mu ƙarasa Saudi mu tare a cikina nake ji insha Allah zan zama abun kwatanci ba iya Najeriya ba a dukkan duniya zaka ji mu ake ta zance a cikina nake ji saura kaɗan Adamu zango ya kira ni ya rike mini hannu ya ɗaga ni a duniya ya sa kowa ya sani Allah ya sa Allah ya sa Allah ya sa masoya ku faɗa mana Allah ya sa Allah ya sa Allah ya sa duk mai san ci gaban mu to ya ce Allah ya sa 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 Mr Auta
to masauraro Allah ya sa. Masauraron barkamu da dawa daga wannan waka da muka je muka saurara ta karshe, wato Allah ya sa daga bakin Mr Auta ne. Mr Auta ne, Allah ya sa. Amin ya Allah. Amin ya Allah. An yi maganar mama, an yi maganar zuwa hajji, an yi maganar gasu nan dai da dama fata da aka ta yi gaba daya a cikin wannan wakar. Kamar me ja ra'ayinka wajen ganin cewa ka rubuta wannan wakar har kuma karera? Abin da ya ja hankali na, kamar na gaya maka, ni idan zan yi waka kawai ina kallon kaina in yi waka, kuma ina kyautata komai da nake kawai tsakanina da kai dai kai ne wakarka, ni ne wakata. To after da na yi wakar Amin, na gaya ma a shekarar duk abin da na roka kusan 60% na kowane bangare ya samu. An samu sai na fahimci cewa za ka iya roƙon Allah ta cikin waka ma a nishadi ba komai, kawai ka kyautata niyya. Ina zuwa ne waka a jikina nake ci, saura kaɗan a fara kira na Alhaji. To sai na tuna baban mu fa, a san duk gwagwarmaya uwa ce. Kawai sai na kansile, sai na mai da shi a jikina nake ji, zan yi kuɗin da zan biya wa mama haji. To Allah cikin ikonsa sati 2 da yin wakar, instead of mahaifiyata ta ce, ni kuma sai aka biya mu. Aka biya ma zuwa. Kaga addu'a ta tsarkaka kamar yadda nake gaya maka. To dukkan bukatu na gaskiya na tattara su, kuma insha Allah alfarma sayyidi rasulullahi a cikin wannan shekarar in Allah yadda duka za su tabbata. Ita ma mama ana fatan za ta tafi haji. Komai insha Allah very soon ma, da mama da baba insha Allah. A cikin waka ka ce wata ran Adam ya zango zai daga hannunka ya dauka kaka. Ya kira ni ya daga mun hannu insha Allah. Ka san yanzu haka live and direct muna tare da boss Adam Zango. Mai gidanka ne kenan. Yawwa. Ga duk wanda ya sani da Adam Zango kawai ya san mutum ne wanda ya shigo rayuwata kawai ya bani wata gudunmawa kuma ya koma gefe. So ni a buri irin nawa ina fatan a ce wata rana duk movement din Adam Zango ya kasance tare da Auta yake. Ka gane me? Wato ya kasance kana jikinsa. Kawai duk inda aka ga Adamu insha Allah inda a bangaren abin da ya shafi waka ne to Auta yana wajen. Ka gane Hausa ta ko? To wannan shine insha Allah. To kamar wasu za su iya cewa ai Adam Zango kamar ya dan yi baya da waka. Kai kuma kokari kake ka je inda yake. Me yasa ba za ka yi fatan ka ɗaukaka fiye da shi ba dan ka tsaya a kusa da shi? To wannan shine na kasa arewa. Saboda yanzu idan kana maganan arewa standard, duk yinka duk san ka dole ka sa Adam Zango. To mu kuma har kullun kallon miya za a yi mu tsallake Adamu Zango mu tafi zo su Wizkid. To shi yasa wannan abin yasa babu seniority tsakanin ƙanana da manya. Ni yanzu a buri irin na wani duniya a bangaren waka, idan na samu ɗaukaka irin ta Adamu Zango ban ma sanya zan yi da kaina ba. Saboda sha'ani na jama'a da kullewa kai, ni a buri irin na kar ma ɗaukaka ta kai irin nashi. Mr Auta ne, me ka ɗauki waka? Na ɗauki waka a matsayin sana'ata. Standard sana'ata ita ce waka. Ban da wata sana'a tafiye mu waka. Wani irin shawara za ka ba wa mawaka masu tasowa? Shawarwarin da zan ba wa mawaka masu tasowa shine lallai in dai har za mu iya kashe 5,000 a waka, to mu yi kokari mu tabbatar mun kashe ta a hanyar da za ta kawo mana 10,000. Wannan ita ce ribar mu. In dai dan mai waka ne kawai ina son ki yaraye ina son ka mu kashe 10,000, to ba mu da wata riba. Idan kuma ba za mu ɗauki waka a matsayin sana'a ba, to ya kasance waka saƙonmu ne wanda ko da bayan ranmu idan aka ɗauko shi aka sa za a ce Allah sarki wani Allah ya ji kansa. Tasirin bakin mutane da muke rainawa shi yasa ba ma zuwa ko ina a duniya. Waƙoƙin da kake yi da harshen Hausa kake yi, kana tunanin cewar a ganin ka waƙoƙin da kuke yi yana ɗabbaka harshen Hausa a duniya kuma yana watsa al'adunta? Asalin ɗabbakawa ma ni ai kaga ba Bahaushe bane, ni yaren babur ne. Iyaye na haifafin Maiduguri ne, suka zo suka haife ni a Kano na ji Hausa. Amma idan na yi maka amfani da wata Hausa ma sai ka ɗauka ni Bahaushe ne. So ni har kullum na yarda da cewa Hausa standard rayuwa ce wacce a ko ina kasance a Bahaushe ba za ka ji kunyar rayuwa ba. Ban damu da cewa wai sai na sa wani yare a cikin waka tukunna za ta tafi duniya ba. A'a, idan Allah ya ce kasance yau yare na Hausa sai ka ga a state din America shi ake ji, ba sa ji amma ni suke so su gani. So ni na yarda kawai Allah ne mai yi. Wani anan zai ce me yasa ba za ka yi waka da yaran ka ba? Yare na baburanci? Na yi. Ina da waka da yare na, ka san kowace tafiya sai da ado. Kuma kana jin yaran? Waye ni ina ji mana amma ba na mayarwa. Dan babur ko da kama ka yazo ya yara zan ji amma ba zan mayar masa ba. Okay, yanzu dai ba za ka iya gaisuwa da yaran ba. Ba zan iya ba. To Mr Auta ne a lokacin mu kusan zamu iya cewa ya kusan kare. A gaba na karshe da me za ka rufe? To
zan rufe da miƙa saƙon dubin gaisuwa zuwa ga masoyana saboda ni gaskiya masoyana su ne ni a duk inda na ji ma an taɓa wani masoyina gaskiya ina jin ba daɗi ko ka san me dalili saboda a kasuwanci na kamar yadda na gaya maka na waka da nake a dandali na TikTok ba su da wani buri sama da su dan bani ta gomashin da zan rike rayuwa ta gobe ni kuma in nishadantar da su to su ne ni ne su ina godiya sosai muna fatan a ƙara ba mu haɗin kai Allah ya datar da mu to amin summa amin masu mu shirin faɗakarwa cikin nishaɗi kenan na wannan mako inda muka karɓi waƙwancin Mr Auta ne wato Ahmad Ibrahim kenan wanda muka saurari waƙinsa da dama ciki kuma mun samu nishadi mun samu nasiha mun samu faɗakarwa mun samu jan hankali da dukkan dai abin da ba za a rasa ba wanda za mu iya cewa tabbas mun karu a cikin wannan waƙoƙi nasa da muka gabatar a nan a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa wannan shirya zuwa gare ku musamman jagoran shirin wato Salisu Idris ya kasai ni Adamu Abdullahi da ni shirin da gabatar nake cewa da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirye-shiryenmu daga nan mita 97.3 a zangon FM jama'a bi salam Allah masanina majibancin lamarina sunanka na sa a fari mai har da ƙari to ƙara salatinka a gurin manzo na nuri sa'alinsa har sahabbai sun kautar da shari a ciki ka saka Rahama Radio tana da tsari ita ce ta